An ƙwato ɗalibai da malamai na jihar Kogi wanda 'yan bindiga suka sace su. Haka zalika, Femi Bajabiamila ya nemi diyyar biliyan 15 daga mutumin da ake zargi da kafa hukumar bogi a Najeriya. Haka zalika, kotu ta soke hukuncin da ya haramta wa INEC tsara jadawalin zaɓe na shekara ta 2027. Masu saurare ku gyara zama domin jin rahoton da muke tafa da shi daga Najeriya kan wannan abubuwa da ke faruwa. Gwamnatin jihar Kogi ta ce jami'an tsaro sun ceto mutum 4 da aka sace yayin wani hari da 'yan bindiga suka kai wata makaranta a ƙaramar hukumar Dakina. An sace ɗaliban ne tare da shugaban makarantar da kuma wani ma'aikacin wucin gadi da hukumar shirya jarabawar NECO a ranar Talata bayan da wasu ɗauke da makamai suka kai hari makarantar da ke Odo Ikina. Kwamishinar yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo shine ya tabbatar da cewa mutanen a wata shine ya tabbatar da ceto mutanen a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an ceto su ne bayan wani samame na haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka ƙaddamar bisa umarnin gwamna Usman Ododo. Mun tabbatar da cewa an saki shugaban makarantar da jami'in NECO da kuma ɗaliban biyu, kuma duk suna cikin ƙoshin lafiya, in ji sanarwar. Fanwo ya ƙara da cewa halin yanzu suna hannun jami'an tsaro domin ɗaukar bayanansu da kuma yi musu gwaje-gwajen lafiya da suka kamata. Ya kuma ce har yanzu jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da samame a cikin dajin domin kamo waɗanda suka kai harin domin hukunta su. To a nan kuma Femi Bajabiamila ya nemi diyyar biliyan 15 daga mutumin da ake zargi da kafa hukumar bogi. Shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasar Najeriya Femi Bajabiamila ya shigar da ƙara a gaban kotun birnin tarayyar Abuja kan Adeniyi Adeyemi, mutumin da ake zargi da kafa hukumar bogi bisa zargin ɓata masa suna. Bajabiamila na neman mutumin ya biya shi diyyar naira biliyan 10 kan abin da ya faru, sai kuma wata naira biliyan 5 ta ɓata, sai kuma naira biliyan 5 na ɓata masa suna. Haka kuma ya nemi kotu ta umarci Adeyemi ya biya naira miliyan 200 kuɗin shari'a tare da tilasta masa ya wallafa janye kalaman da ya yi da kuma ba da haƙuri a jaridu 5 na ƙasar, kamar yadda jaridar The Cable ta rawaito. A ranar 7 ga watan Yuli ne Bajabiamila ya yi barazanar maka Adeyemi ƙara. A ranar 7 ga watan Yuli ne Bajabiamila ya yi barazanar maka Adeyemi ƙarar ɓata suna kan zarge-zargen da ya yi masa da hannu a yunƙurin kisan kai da kuma cin hanci. A wata wasiƙa da lauyansa Kemi Fihori, Kemi ya sanya wa hannu, an buƙaci Adeyemi ya goge dukkan bidiyoyin da waɗannan bidiyoyi da ya yi na zarge-zarge, sannan kuma ya goge dukkanin waɗannan bidiyoyin zarge-zarge da ya yi, sannan ya wallafa janye kalamansa da ba da haƙuri a jaridu 5 da kuma dukkan shafukan sada zumunta da aka yada taron manema labaransa na ranar 26 ga watan Yuni. A cikin takardun ƙarar, Bajabiamila ya musanta cewa ya taɓa haɗuwa ko yin wata mu'amala da Adeyemi, inda ya ce zarge-zarge ne marasa tushe da kuma ƙage. Ya kuma ce bai taɓa baiwa wani izinin nemo ko karɓar kuɗi a madadinsa ba. Takardun ƙarar sun ƙara da cewa tun da farko Bajabiamila ya aika wa Adeyemi wasiƙar gargaɗi inda ya bashi wa'adin sa'o'i 72 ya janye kalamansa tare da neman afuwa, amma bai yi hakan ba. To a nan kuma kotu ta soke hukuncin da ya haramta wa INEC tsara jadawalin zaɓe na shekara ta 2027. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta soke hukuncin wata babbar kotun tarayya da ta ce hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ba ta da ikon tsara jadawalin gudanar da zaɓen fidda gwani da kuma tsayar da 'yan takara gabanin babban zaɓe na shekara ta 2027. A hukuncin da alƙalan kotun suka yanke
A hukuncin da alƙalan kotun suka yanke baki a ranar Alhamis, kotun ta tabbatar da cewa jadawalin da INEC ta fitar na shirye-shiryen zaben shekara ta 2027 yana nan daram. Yayin karanta hukuncin, mai shari'a Okon Aban ya ce, jam'iyyar Youth Party YP wadda ta shigar da ƙarar ba ta da hurumin ƙalubalantar jadawalin INEC. Kotun ta ce jam'iyyar ta kasa bayyana yadda jadawalin da INEC ta fitar ya tauye mata haƙƙinta ko ya hana ta gudanar da zaɓenta na fidda gwani domin shiga zaɓen shekara ta 2027. Saboda haka kotun ta yanke hukuncin cewa INEC tana da iko a doka ta fitar da jadawalin zaɓen, tare da cewa babbar kotun tarayya ta yi kuskure lokacin da ta amince da bukatun da jam'iyyar ta gabatar. Kotun ta kuma ce jam'iyyar siyasa za ta iya zuwa kotu ne kawai idan an take haƙƙinta na shiga zaben shekara ta 2027. A watan Mayu ne babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukuncin cewa INEC ba ta da ikon sanyawa jam'iyyun siyasa lokacin da za su gudanar da zaben fidda gwani ko tsayar da 'yan takara. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan. Ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuka ji dai, babban abin ɗaukar hankali a nan shine waɗancan mutane da aka sace a jihar Kogi, ɗalibai da aka sace a bisa wannan jiha ta Kogi, kuma da aka samu ceto su cikin ƙoshin lafiya. Wannan abu ne na farin ciki kuma abin a yabawa jami'an tsaron da suka yi ƙoƙari kan wannan al'amari. Sace mutane domin karɓar kuɗin fansa a Najeriya ya zama wani abu da ake cewa ruwan dare, kuma ba baƙon abu ba, domin satar mutane domin karɓar kuɗin fansa abu ne da duk wani ɗan Najeriya ya san da zamansa, wanda a kullum dai gwamnati na faɗin ƙoƙarin da take domin daƙile irin waɗannan abubuwa da kawo ƙarshen zaman ɗarɗar da rashin tsaro da ake fama da shi. Wanda a kullum talakawan Najeriya ke ƙara yin addu'o'i kuma suna ƙara yin kira da gwamnati akan tashi tsaye domin magance wannan matsala ta rashin tsaro wadda ta addabi yankuna da dama, musamman ma a arewacin Najeriya. Idan ka lissafa arewacin Najeriya, irin jihohi kamar Zamfara, Katsina, Sokoto da dai sauransu, waɗanda suna fama da wannan matsala ta rashin tsaro. Sai mu ce Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Gwamnati ta ƙara ba wa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa ta hanyar saya masu makamai da duk wani abu da jami'an tsaro ke da bukata domin magance wannan matsaloli da ake fama da su. Allah Ubangiji ya mana maganin waɗannan mutane, idan kuma masu shiriwa ne Allah ya shirye su, amin. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun rahotannin labarai a kodayaushe.